Ga wani bidiyon turkunin yaƙi tsakanin 'yan Boko Haram da ƙungiyar ISWAP. An yi ƙyaren jini biri jini tsakanin mayakan ta'addancin ISWAP da na mayakan Boko Haram a jihar Borno, inda aka hallaka mutane 8 daga cikin 'yan Boko Haram. Kamar yadda Sara Zulu Makama ya bayyana, ƙungiyoyin ta'addancin biyu sun arangama ne a ranar Alhamis a wurin Ƙirnowa da ke Marte. An gano cewa ƙungiyar ISWAP ce ta jagoranci wannan harin kwanton ɓauna kan mayakan ta'addancin Boko Haram. Haka zalika an gano cewa ƙungiyar ISWAP ta ƙwace tarin makamai daga mayakan Boko Haram. Ga bidiyon yadda suka musayan wuta a tsakaninsu.